Sarauniya TV, tashar al'umma. Bako ga bakon zuciya, na san ke cewa take da ne kalami. Na sami kyakkyawa wacce kowa ke nema, kyawunta zan yi yaba shimfidar kan tabarma. Ni da ke babu mai raba, sai dai Allah mai girma. Bari wanda na taimaka ba ta gashi har ta yi girma. Kowa zai toge shukar da ke a cikin zuciya, kowa zai toge da shan da ke a cikin zuciya. Ni ba malalaci ba ne barin na san darajar wake, ni ba malalaci ba ne barin na san darajar noma. Kafin ki fara suna ana yi mini kallon wawa, da kike ba su dama a kaina kullum sai gulma. Ni na san me na hango gare ki na toshe kunne in nema, ina biyewa bakunan su soyayyar ba ta girma. Toshe kunnuwanki ke ma, toshe kunnuwanki ke ma. Yaran na kyakkyawa ne biya yayi kyakkyawa na yaran na kyakkyawa malali yayi kyakkyawa na. Daidai da ni a soyayya, komai na ke irin nawa. Yankin ban bani rainawa, sai dai na kara godewa. Ko da min yi batawa, ko da min yi sabawa, gunkowa ba ki nunawa, fuskar ki ba a ganewa. Kullum aiki na kallon ki, soyayya ba a kamo ki. Ruwa mai wanke banɗaki, halin kirki na shaidoki. Mama, ni ba zan daina ba. Ta toshe kunnuwa ba ni jin kira, ta gyara rayuwa, soyayya soyayya. Ta toshe kunnuwa bani jindira, ta gyara rayuwa, soyayya soyayya. Na duba na hanga ban ga kamar ki ba, an ce so sun so ne na ki ba zai tashi ba. Zan na cika miki alkamar ko domin in uba, dan na san ba sa sona da ke ko baki lura ba. In ki kawo na tunanin ki ko gurin fira ba su bar ba, ni kuma ba na yin da su soyayyar ki nake hangi kurkusa kurkusa. Ka duba rigima mu ba mu gadanta ba, dan hakan san ka yana girma zuciya ba ta ki ka ba. Malami na ne kai farko har a yau ban canza ka ba, yaki a so ba karya ba.
san ban baki ba. Idan kina son ji ki maso da ni dan ba zai riske ki ba. Ki buɗe kunnen ki gyara zama, zancen da zan baki san shi ba. Sakin ƙara zuwa karkusa yanda koko da ba zai je ma ba. Mai kin fahimtan ba mai gane zancen ba Allah ma ba. Wanda ke so ya shigo tsakani wanda sai ya sha kasa, sai ya sha kasa. Sarauniya TV, tashar al'umma.